بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. والشين درسي نتما نندبيو دقاتكين جير ندرس أمام الله من البركة سنة النساء رحمه الله تعالى أولا مسلاتي من البركة جامع النساء يوزا متاشي لغا عينهن حديثي نقدري أكد الشداء منا تكين مدلد فرقه كتاب الطهارة شافي نقري دا ستند شداء بعد يجي dangane da tarjuma babi shine babu bauli ma yukalu lahmu babin da zai karanta da mu kan bawalin abin da ake shin naman sa duk da cewa malam ya kula wannan babi ya zo da wannan hadisi dan ya tabbatar da shi to amma hadisi ya fi tarjuma wato ta fuskar umumi mana hadisi bai takaito akan maganan bawali kawai ba hadisi ya zama ammun ya kunshi wasu abubuwa wanda ba wannan kawai ba amma mun karanta fawaid nasu a darasin jiya na ainihin fa'idodi 10 to yau za mu ci gaba da wani hadisi mai kama da wannan شين مالي يجي أخبرنا محمد بن وهب حدثنا محمد بن سلمة عن أبي عبد الرحيم قال حدثني زيد بن أبي أنيسة عن طلحة بن مصرف أن يحيى بن سعيد عن أنس بن مالك قال قدم أعراب من عرينة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسلموا فاجتووا المدينة حتى اصفرت ألوانهم وعظمت بطونهم فبعث بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى لقاح له وأمرهم أن يشربوا من ألبانها وأبوالها حتى صحوا فقتلوا راعيها واستاقوا الإبل فبعث نبي الله صلى الله عليه وسلم في طلبهم فأتي بهم فقطع أيديهم وأرجلهم وسمر أعينهم قال أمير المؤمنين عبد الملك لأنس وهو يحدثه هذا الحديث بكفر أم بذنب قال بكفر قال أبو عبد الرحمن لا نعلم أحدا قال عن يحيى عن أنس في هذا الحديث غير ضلحة والصواب عندي والله تعالى أعلم يحيى السعيد بن المسيب مرسل أولا حديثي دولنا إسنادي يجي أنس ابن مالك سيدنا أنس ابن مالك قال قدم أعراب وسمت أن ينكوي سكزوه جاء النبي صلى الله عليه وسلم سوى أن متى أن ينكوي من عرينة تقولت قبيلة بسونا عرينة عرينة قبيلة تقشكين قبائل العرب وأن نكون شك باو باوي تكين قبائل العجم بني laraba suna kewaye da ainihin kajamawa irin su al-akrat irin su turk al-yahud da kuma ainihin rumawa farisawa da habashawa wayannan duk suna makwabtaka da larabawa ko ta kusa ko nesa wayannan su ne ko suna daga cikin makwabtansu
to qabilan urana qabilan uraina tana daga cikin qabailul arab wannan bila shak ta amma akwai sabani shin a cikin qabailul arab ita ma karamar zaure ne karkashin ukul ko kuma ba ta da alaka da ukul wasu malamai sun ce qabilan uraina juz'i ne wani sashi na qabilan ukul wanda mun karanta dan bayanin ta a baya wasu kuma sun ce a ba ta da alaka da ita ita ma kabila ce mai zaman kanta ala ayyati hal wannan la yato sawa'an wannan ko wannan duk la yato da suka zo wajen annabi alaihi salatu wassalam fa aslamu a baya mun karanta cewa fa takallamu bil islam anan kuma sun musulunta sun mi kauya a zahiri amma jafa'in su da rashin imanin su wannan ya tabbata cikin zukatan su shi yasa a ƙarshe suka ce amana suka yi mummunan sakamako sun wulakanta umarnin annabi sun ce amanarsa suka maida alhasana bisayya kyakkyawa sai suka maida ita da muni waɗannan butulai ne wannan yana nuna illan cin amana da ainihin butulci da zalunci fa aslamu bayan da suka musulunta suka zauna garin Madina kuma su baki ne ba garin su bane duk da cewa Laraba ne amma ba su saba da yanayin garin Madina ba saboda ka faɗi ta wawul Madina sai ba su ji daɗin zaman Madina ba min al-ijtiwa ba na jikin su ba su ji daɗin jikin su ya ƙyamaci zama a garin Madina kuma wannan ya nuna ay tadarraru bil liqamati fil Madina suka cutu da ainihin zama a garin Madina saboda zaman su a garin Madina tunda ba su saba ba ya zama musu ciwo har a'radul marad alamomin ciwo sun bayyana kansu saboda su yi daɗin zama ba wannan kuma tabi'atan in mutum ya je wani wuri da ba daidai ba yana iya faruwa da shi inda baka saba rayuwa a irin wannan yanayi ba canjin yanayi ko zafi ko sanyi ko na duk yana iya kana iya cutuwa ko wannan ya nuna raunin jikin dan adam idan yanayi ya canza da shi da basu ji daɗin garin Madina ba ijtawu ay tadarraru bil iqamati fiha sun cutu da zama a garin Madina har ya kasance isfarrat alwanuhum sai da kalolin jikin su sun koma sun zama yelo ruwan kwai saboda canjin yanayi ya canza da su sai kalolin jikin su sai suka canza ya kamata ai balarabe asalinsa balarabe jaja haka ko kuma kalam alkama kalam alkama ko ya zama jaja haka amma abin da ya shafi kalar ruwan kwai ko fari sosai fari kal haka wannan baya daga cikin kalolin Laraba sosai a tarihi sai da suka garwaya da sauran kabilu mutanen Asiya sun garwaya da auratayya da wasu abubuwa suka faru sai abubuwa suka canza sun garwaya da mutanen Iraki sai abubuwa suka canza da su kala ya zama fari wanda bai sani ba sai dauka wannan farin kalan nan shine Larabawan kenan haɗe kuma wanda bi sallallahu alaihi wasallam ba fari bane jali wannan alama ta farko kuma canjin kala ɗaya daga cikin alamomi da suke nuna wani abu yana faruwa sawa'an wannan abu mai daɗi ne ko mara daɗi in dai kalan mutum ya canza to akwai wani abu da yake faruwa tare da shi ko jin daɗi ko ba jin daɗi ba ko wahala ko dai wani abu kala yana daga cikin al-a'rab abubuwa da suke bayyana kan mutum wanda suke ishara kan wani abu boye saboda ka wa'azumat butunuhu haka kuma cikin su ya kumbura azuma sun girma haka saboda ba ma ki sanyi ya kumburar da su ko abinci ya kumburar da su ko canjin yanayi da abinci da komai waɗannan abubuwa sun harhaɗo suka canza su alama ta biyu ke sai suka gaji da zama a Madina abin ya ishe su suka zo wajen annabi suka gaya masa ya rasulullah ga halin da muka shiga ciki fa ba'atha bihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila liqahillah annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da su kalbal liqah
ya aika da su tare da ainihin liqah. Me ma'anar liqah? Ko kace liqah jama'a liqah wato mufrad ko kuma jama'a ina iya zama jama'a ina zama mufrad ya danganci siyakin zuwan sa amma mufrad nashi bila shakki shine liqha liqhatun jama'a sace liqah ko jama'a shi ma liqah mufrad shi ma liqah to abin da ake nufi da liqah shine daqatu zatul laban ta ruwa wanda take da nono ta haifu ko ta yi bari tana da nono ana iya tatsa sai da bai tattara su malamai a sharhi sun ce daga ainihin 1 zuwa 9 ko kuma zuwa 30 to muqaddara 30 ko 20 ne wannan jam'in su liqah shi ma jam'i ne liqah mufrad liqha jama'a kuma liqah liqah yana zama jam'i yana zama mufrad sai annabi ya ce a ba su waɗannan raquma masu nono wato ainihin andaqatu zatul laban ko kuma annuq annuq jam'i na naqa saboda ka suje su fita bayan gari sun da mutanen kauye ne suna iya zama a daji kuma tun da kuma cikin Madina ya ja musu rashin lafiya ko yanayi ba saba da shi ba tare da kaddaren Allah to yanzu su je bayan gari su zauna inda a yanayin da suka saba can wajen al-harra harratu waqim wanda yake shine ainihin miqati na zal hulaifa ko abaru ali ya su zauna can lokaci ya kai kamar kilometer ko uku ne ko hudu ne Allahu alam can kusa da wannan wajen su zauna a can su tatsa su sha har ciwon da yake jikinsu madaran da za su sha zai fitar da shi insha Allah ashe wannan ya nuna ashe madaran raƙumi da bawalinsu magani ne yasa idan ka sha kana da cuta yana iya rabuwa da kai ko wani irin cuta dai a jiki sai suka je suka zauna tsawon lokaci sai da suka warke hatta sahhu sai da suka samu sihha sihha ita ce lafiya sun samu lafiya sun warke to ya kamata a ce sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wan sakayya su je su dawo su ya Rasulullah ga dabbobinka da ka ba mu ya Rasul shi ma ba nashi bane na ainihin ganima ne kuma ya kamata su sai godiya ya kamata kuma su nuna karamci ya kamata su kaskantar da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa godiya annabi ya ba su abinci ya ba su addini ya ba su hanyar shiga aljanna to ya kamata ce su zo su yi godiya mai tarihin yawa su kudurta a zuciyarsu su ma za su iya saka masa wanda shine jaza'i na mutumin da ya maka alheri to amma sai aka samu al'amru bil aks tamaman abin ya zama akasi tamaman saboda zuciyan kauyawa sun karbi musulunci amma bai rasa su ba qalatil a'rab amanna qul lam tu'min inda kun yi imani da imani ya rasa ku ya shige walakin qulu aslamna amma ku ce mun mika wuya mun karbi kalmar shahada walamma yadkhulul iman fi qulubi imani bai shiga zukatan fitkun ba karbam da karbam musulunci kai amanna a to shine da suka yi haka faqatalu ra'iya sai suka fara barna suka fara aikin ayyukan kafirci da rashin mutunci sai suka kashe makiyayin waɗannan dabbobi da annabi ya ba su makiyayin na sahabin annabi ne daliban annabi ne hadimin annabi ne masoyin annabi ne sun kashe wa annabi sallallahu alaihi wasallam babban ma'ana a cikin wannan sahabi wastaqul ibn sai suka koro raquma suka sa gaba suka koro suka yi sata suka yi ha'inci suka yi gaba zukwana su yi ne zukwana su yi ne amma tun da suka ce amana taimakon Allah Allah ba ya tare da su shikenan fa ba'atha nabiyullahi fi talabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a neme su yace a je a neme su tun da suka ce amana suka karya alƙawari sun yi ha'inci
mai bakon su ce mai bakon su yi aiki da hal jazaa'u ihsani illa ihsan sai suka sawa saka annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce wattabi'i sayyi'ata alhasanata tamma wa khaliq an-nasa bi khuluqin hasan sai ya kasance sun yi aka san haka sun yi wattabi'i alhasanata sayyi'ata kaga la tamma hake to da ya aka azo da su fa utiya bihi sai aka zo da su sahabai suka samu hali suka je suka tattaro su suka ciccigo su suka zo da su wa qata'a aydihim sai annabi ya yanke hannayensu wa arjulahum da kafafuwansu wa samara ayunakum ya bula idansu saboda su ma abinda suka yi kenan ga darasin jiya na farko sun kafirta sun kashe sahabi sun koro dabbobi sun yi aboko to an mayar musu da sharrinsu wannan kuma ya faru ne kafin a hana annabi hukunci da wuta saboda hadisi suka zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kada azabtar da wani da wuta la yu'adhab bin nar illa rabbul nar qala amirul mu'minin abdul malik sarkin mu'minai abdul malik ibn marwan ibn al hakam daya daga cikin sarakunan banu umayya wannan sarki mai daraja عبد الملك بن مروان ابن الحكم ابن أبي العاص الأموي أبو الوليد المدني ثم الدمشقي يا كسلجي طالب إلميني قباني يزم خليفة كافي يزم سركي طالب إلميني ده قبا سيزو شغلتو لشو قبانشي سي الأمر سر رايوان ستاچنزا أما أسلي dalibin ilimi ne har ya kai mataki na ilimi la ba'sa bi ya kai wata manzila cikin ilimi yayi mulki shekara 13 wadannan shekaru 13 yayi su ne istiqlalan yayi mulki na cikin gashin kansa ba wanda yake ja da shi shi ma bai ja da kowa ba a cikin wadannan shekaru amma gabanin shekarun nan guda 13 gabanin su yana mulki ne yana jayayya da Abdullahi ibn Zubair jikan sayyidina Abu Bakar wanda sayyida Asma'u ta haife shi bintu Abi Bakar da makaranta wanda take kakan Fatima bintu Munzir to shi jikan sayyidina Abu Bakar ne ta fuskar diyamace dan babansa kuma Zubair wanda yake shine ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashshara bil janna to munazi'an suna rikici da ainihin Abdul Malik ibn Marwan akan mulki shi Abdullah ibn Zubair kuma ya kafa mulki a garin Ta'if birnin Ta'if to sai suna jayayya wanda yana so ya zama shine babban sarki wanda yana so ya zama shine babban sarki sai da suka yi shekara 9 suna jayayya bayan shekara 9 Abdullah ibn Zubair Allah ya kaddara shi zai riga wancan wafati sai ya wafati wannan sarki Abdul Malik ibn Marwan ya rasu shekara ta 86 a daidai lokacin da shekara ta 86 bayan hijira a daidai lokacin da ya tsallake shekara 60 a rayuwarsa kaga kenan ya rasu a cikin karfinsa sosai to wanda shine Abdul Malik Sai Abdul Malik Sarki Abdul Malik ko Sheikh Abdul Malik yana fada wa Sayyidina Anas ibn Malik wa huwa yuhaddithu hadha alhadith a lokacin da Anas yana bashi wannan hadisi ga abin da ya faru kaji saboda shi ma a matsayin sa na shugaba wanda abu yana iya faruwa da shi to amma akwai abin da ya masa duhu cikin magana wannan ko bula idan su da annabi yayi da ainihin wato kusa ko da Allah madaukaki da ya kaddara za a kula idan waɗannan mutane to yana tambayansa shin wannan abin da aka yi musu azaban da aka yi musu ko kuma sakamako da aka yi musu bai kufrin am bi zam saboda dan kafircin su ne sun kafirta da annabi ne aka yi musu haka ko kuma sun yi laifi ne ba kafirci ba ne
mana abin da suka yi mai mahallin sa a cikin hukunci kafirci ko kuma laifi wannan barna da muka sanci wa sun yi ko bala bi kufrin yace kafirci sun kafirta ai sun ce sun kafirta sun bar musulunci tarakul islam yasa aka yi musu haka magana cewa yuhaddithu hadha alhadith yana karantar da shi wannan hadisi na al-uraniyin wannan hadisi da hadisin da ya gabata ana kiran kowannen sa wannan su hadithul uraniyi me mana uraniyin su ne waɗannan mutane da suka fito daga kabilan uraina hadisi ya shahara da wannan malam abu abdurrahman imam an-nasa'i yace la na'lamu ahadan yace mu ba mu san wani daga cikin malamai marwayta hadisi kala wanda yake daga Yahya daga Anas a cikin wannan hadisi in ba Talha ba Talha ibn Musarrif shine ya rawaci wannan hadisi daga Yahya ibn Sa'id an Anas amma yace amma abin da yake daidai a wajen shi wanda matsala ce a cikin isnadi yace amma abin da yake daidai shi a wajen sa amma Allah madaukaki shine mafi sani shine za a ce Yahya an Sa'id ibn Musayyib maimakon a ce an Anas sai a ce Yahya an Sa'id ibn Musayyib sai a ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi wancan wato Yahya ibn Sa'id ya rawato shi ne daga Anas kai tsaye mubasharata a isnadin farko wanda Imam An-Nasa'i ya ce la a'lam ahada amma shi wajen shi abinda yafi daidai na isnadi shine ya kamata ta Yahya ibn Sa'id ya fitar da shi daga ainihin Sa'id ibn al-Musayyib shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib kai tsaye ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga kenan an sallake sahabi wanda yake shi da Sayyidina Anas kenan hadisi ya zama mai kenan ya zama mursal sahabi ya ce Annabi ya ce kuma tabi'i ya ce Annabi ya ce wanda shine mursalut tabi'i amma wani lokaci sahabin da bai riwaya daga Annabi ba sahabin da ya riwaya daga dan uwansa sahabi sai ya ce Annabi ya ce ai shi ma bai ga Annabi ba to wannan shine abin da ake kira ake cewa mursalus sahaba mursalus sahaba kuma ba za a samu siffar rauni ba a kansa duk da cewa zamu zo mu yi in karin bayani dangane da kalmar mursal saboda bai dan fito mana fili al-Sheikh al-Albani da ya dubi wannan hadisi sai ya ce isnadin wannan hadisi fa sahihi duk da cewa Imam an-Nasa'i ya ce abinda yake dacewa a wajensa shine kaza kaza to amma misali cewa kalman irsal anan cewa mursal ba zai bata karfin wannan hadisi ba ba zai bata wannan hadisi ba hadisi yana nan isnadin sa yana da karfi mursal bai raunana wannan hadisi ba yana nan akan karfin sa to yana da kyau mu dan tsaya game da wannan kalmar mursal bayani game da mursal saboda ya haskaka mana gaba kuma mu tuna da baya in akwai hadisan da muka karanta na mursal wanda su ma zamu ga karin bayani akan su da kuma nan gaba zamu samu wayewa akan mu to malamai sun samu sabani dangane da abin da ya shafi hadithul mursal a cikin bangarori guda biyu akwai sabanin malamai dangane da hadithul mursal a cikin muhimman abubuwa guda biyu ko kuma khulasan bayani guda biyu na farko daga ciki sun samu sabani game da mursal a cikin ta'rifin sa menene hadithul mursal hadithul mursal ba huwa ta'rifu na biyu sun samu sabani game da hukmuhu hukmul hadithul mursal hadithul mursal ma hukmuhu hal huwa da'if aw sahih me matsayin sa sun samu sabani game da wannan har ma malamai sun yi rubutu akan alhadithul mursal akwai rubutu mai yawa akan wannan wasu littafai masu zaman kansu wasu kuma cikin bahasi a cikin bangon cikin littafi cikin babu bakkan littafi musamman kutubul mustalah an yi maganganu game da ainihin lakoban hadisai masu yawa wanda ta hanyar su ne za mu san yadda al'amari yake to za mu ɗauko sa ɗaya bayan ɗaya idan munasaba ta zo yau za mu fara da mursal Imam an-Nawawi cikin littafin sa taqrib yace ittafaqa ulama'u at-tawa'if
على أن قول التابعي الكبير قال رسول الله كذا أو فعله يسمى مرسلا. إمام النووي يجي ما لمي الطوائف علماء الطوائف ما لمي نبنغروني نبنغيوين الديني كما مذهبوبي لأينهم مدارس مكرمتون حديثي كون ما لمي إدايا يزم بحر kuma yayi aiki yayi da awa yayi rubutu ya karantar musamman game da hadisi zaka yana da madrasa ilmiya daga ciki ta kunshi wadannan abubuwa to wadannan malamai na tawaif sun yi magana akan cewa idan babban sahabi mu ciyaye magana as-sahabi al-kabir idan babban sahabi at-tabi'i al-kabir astaghfirullah idan babban tabi'i babba ba sahabi ba yace annabi yace kai sai yace annabi yace kaza ko kuma annabi ya aikata kaza tabi'i babba kamar sa'id ibn musayyib da kuma abu usman al-lahdi da kuma ainihin abu asma al-riyahi ire-iren waɗannan manyan tabi'ai sai yace annabi yace kaza ko annabi ya aikata kaza kuma shi bai rayu da annabi ba wannan hadisi shine yusamma wajen malamai sunan shi mursal shi da hadisi mursal shi wannan hadisi mursal yana da isnadi farko da ƙarshe fa idan qata'a qabla as-sahabi idan kafin ka kai ga sahabi a cikin jerin mazajin da suka rawato hadisi fulan wa fulan wa fulan fa kafin akai ga sahabi abi hurairah ko anas ko wani sai aka samu mutum da ya yanke a ciki ba mutum daya idan sahabbai goma ne sai aka samu tara takwas da sahabi tara ba mutum daya au aksar ko fiye da haka kaban biyu ko uku ko abin da ya kama da wannan idan aka samu irin wannan ciwo irin wannan illa a cikin hadisi al-imam al-hakim wa ghayruhu min al-muhaddithin abu abdullah al-hakim da wanda ba shi ba daga cikin malamai ma'abutan hadisi suna cewa irin wannan hadisi la yusamma mursala wannan ba a kira shi mursala saboda an samu yankewar mutum daya ko kuma sama da daya su a wajen su bal yahtassu al-mursalu bit-tabi'i 'an an-nabi sun ce al-mursal shine hadisin da ya takaito akan tabi'i ya ce annabi ya ce amma duk lokacin da aka samu yankewa wasu daga cikin mazajin isnadi sun bace ba a gansu cikin isnadi ba mutum daya ko mutum biyu to wannan gaskiya wai ba za a kira shi mursalin fa in saqata qablahu fa huwa munqati' idan mutun daya ya fadi a ciki wannan ana kiransa al munqati' idan kuma ya zama aksar sama da mutun daya kamar mutun biyu suka yanke daga ciki sun bace daga cikin isnadi ana kiransa mu'dhal mu'dhal malamai bai kuni yace wal mu'dhal as-saqit minhu ithnan wa ma ata mudallasan naw'an wal awwal al-isqat al-akhiri yace idan ya kasance mutum biyu to wannan ana kiran san hadisu al-mu'dhal kuma ana kiran san munqati' wannan wajen malaman hadisi amma abinda yafi shahara daga wajen malaman al-fiqh wal usul abinda shafi fiqh al-hadith da kuma al-usul أن لكل أن الكل مرسل دكان سو مرسلين إن دي أكسام انقطاعي أشكيت دكان سو مرسلين وبه قطع الخطيب لو أنم بياني نمالا الخطيب البغدادي يا ينكي وكنش أكمل وانا ساباني ميمس أينسا ميمي همانش وانا ساباني وانا ساباني نكوي في الاصطلاح والعبارة sabani ne cikin wato ainihin laquba da malamai suka sawa ainihin hadisi da kaidodi na malamai na istilahi shine abinda sun san abinda suka istilahi akan ilimi mana kaidodin da suka sawa kansu kuma suna mu'amalantan ilimin hadisi ko kuma abinda shafi mustalah da su wato hadisi kaza idan kaza ya faru da shi mu kira shi kaza hadisi kaza idan kaza ya faru da shi
in kaza ya faru a kira shi kaza, in kaza kuma a kira shi kaza, sun samu ilimi laƙoba saboda sauƙaƙawa da kuma wajen kalma. Amma Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri wa ghayruhu min sighar at-tabi'in, da wanda ba shi ba daga cikin ƙananan tabi'ai, Ibn Shihab Az-Zuhri yana ƙananan tabi'ai da ira'ayensa daga sighar at-tabi'in sun ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam توفى المشهور عند من خصه بالتابعين انهم مرسل سنت ابن ده في شهره ان ده تابعي ني ياتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي تو ابن ده في شهره فالمشهور ابن ده في شهره شيني حديث سنن شي مرسل سواء تابعي قرمي كو بابا ما ذا اكل لجرمن صحابي اشي بابا سبب كذا قرمي سبب كذا واسو مالامي كما سنت كودا sahabi ko babba ko karami ya ce annabi ya ce ba za a kira shi mursal ba sai dai a ce masa munqati'a amma kar ku manta duk wannan ikhtilafun fil istilahi wal ibara sabani ne cikin kalmomi da kuma cikin istilahi wato ba ta'arafa alaihi ahli alilmi fil hadith abinda malamai ma abuta hadisi sun san yaren su na ilimi yaren malamai ne dangane da hadisi in an ce kan sai ka shiga cikin su sai ka san yaren su wannan sabani dangane da at-ta'rif sai abu nabiyu shine fi hukm al-hadith al-mursal hadisi mursal mai hukuncin sa idan muna karatu sai muka tarata hadisi an ce hadisin mursal ina zamu aje shi a babin da'ifi ko kuma a babin sahihi wani masauki zamu sauke shi a babin da'if ko kuma a babin sahihi imam an-nawawi yace summa al-mursalu hadithun da'if yace al-hadithul mursal hadithun da'if inda anta hadithun mursal imam an-nawawi yace da'if wajan suwa kenan inda jamaahirul muhaddithin wajan mafiyawa daga cikin malaman hadisi sun ce mursal to suna nufin da'if dewa daga cikin malamai sun tafi akan haka imam ash-shafi'i yana daga cikin su wa kathirina min al-fuqaha da kuma dewa daga cikin malamai fuqaha مثلا فقه مثلا الكتاب والسنة وأصحاب الأصول لما لم يكن أبتا أصول ثم أصول الفقه سنت في أكان هكا حتى الإمام مالك يجي ده الإمام أبو حنيفة أتكين وصل جماعة لقد أتكين مالمي سنت المرسل صحيح الحديث المرسل ضعيف بل الصحيح إذن أنت هذا مرسل هو حديث مرسل وحديثنا الصحيح ضعيف فإن صح مخرج المرسل بمجيئه من أوجهه إذن يكسنجي شي wannan hadisi mursal ya inganta ta fiskar fiskoki da hanyoyin da yazo saboda yazo ta fiskoki masu yawa wato musnadan gashi mursal anan sahabi ya fadi daga cikin ya bace daga cikin isnadi sai aka bincike shi a wasu isnadai a wasu littattafai a wasu marwayata daban sai aka samu shi wannan hadisi a can sahabi akwai shi misali mu ce a sunan an-nasa'i ba sahabi kaga mursal amma da aka duba cikin tirmizi an duba cikin sunan ad-darimi an duba cikin sauran littafi sai aka tabbatar da cewa menene wato musnad wato hadisi ya sha da mazajin sa gaba daya ko kuma an same shi a can ma mursal wato arsalahu man akhadha عن غير رجال الاول اتم من same shi mursal amma mutumin da ya karbe shi a can ya karbe shi ne daga wasu mazaje daban ba irin mazajen da muke da su anan ba ya karbe shi ta wata hanya daban amma can ma mursal ne abun sa amma mazajen can daban suke da nan to shi ma sun ce sahih in ce ba da'if ba da wannan ne sai wasu malamai suka yanke kunci akan hadisi mursal hadisi na sahih wannan ba shine karshen karatu ba wannan wani tambihi ne ko sharhi game da mursal man mursal yana da bayanai da yawa akan sa me yasa yana da bayanai da yawa akan sa ina dalili cewa akwai bayanai akwai dalili dalili shine Imam Suyuti a cikin littafin sa al-Imam Suyuti a cikin littafin sa ya ambaci maganganun malamai goma
dangane da kafa hujja da hadithul mursal cikin littafin sa tadribur rawi sai da kawo maganganun malamai daban-daban da makan hadithul mursal guda goma a cikin alfiyyar sa ma yayi nazm alfiyyar ta Imam Suyuti yayi nazm baitoti haka akan alhadith almursal baitin farko daga ci yana cewa almursalul marfu'u bittabi'i aw ذي كبر أو سق أو سقط راو قد حكم وليس من شيوخه من ضعف كنهي بيع اللحم بالأصل وفى ونن بيت شيني نفرك ونن بيت شيني نكرش إذن كدوبا ذاك غنيا بيان سوسي ونن متينا إياه كاروا يونن بيان سوسي سي أبن ديشا في فقنا ونن حديثي abinda muka karanta a wancan hadisi fiqh da muka karanta a wannan hadisi shi zaka iya fitar da shi daga cikin wannan hadisi saboda haka ba sai an saki maimaitawa ba wadahin bayyanta ku na'am sai hadisi na gaba babi na gaba malai yace babu farsi ma yukalu lahmu yusibu thawba babu farsi ما يؤكل لحمه يصيب الثوب باب الذي كان تدم أكن فرسي ما يصيب ما يؤكل لحمه يصيب الثوب أكلبا فرس تنا نفل السرجين السرجين هو السرجين الكرش wato ainihin kayan ciki ruwa da yake cikin kayan ciki ruwa da ainihin su abubuwa da suke kayan ciki sosai ai suna hade da ruwa suna hade da jini duk wa'annan da ainihin hanji da abin da yake cikin su duk wannan abin da yake cikin su idan ya diga idan aka zo aka fede dabba sai ya diga akan ka najasa ne ko ba najasa ne mun fahimta da kyau saboda yanayin ta'amulin mu da dabbobi to zamu zo mu sani dabban da za a ci naman ta sai ruwan da yake garwaye da kayan cikin ta abin da yake cikin hanji da jinin da yake da ruwa duk waɗannan abubuwa suka tattaru sai suka zuba a kanka idan wani daga cikin kayan ciki yana kunshe da wani ruwa ko yana kunshe da jini ko dai wani abu haka saboda warin sa saboda abubuwa da yake suke tare da shi sai yazo ya diga akan ka kan tufafinka zaka tsarkake shi najasa ne ko ya abin yake to wanda shine abin da zamu abin da zamu sani kenan yace akhbarana ahmad ibn usman ibn hakim قال حدثنا خالد يعني ابن مخلد قال حدثنا علي وهو ابن صالح عن ابي اسحاق عن عمرو بن ميمون قال حدثنا عبد الله في بيت المال عبد الله شين عبد الله ابن مسعود يا باس لاباري سنا cikin بيت المال معناه inda ya basu labari kenan inda ya karantar da su kenan wato shine wannan wani wuri sunan shi baitul mal baitul mal shine wani wuri ne za a tattara dukiyar jama'a dukiyar daula dukiyar kasa da na mutane duka arzikin kasa da arzikin mutane sai a tattara shi waje guda har ya fadi ma inda ya fada musu qala yace ibnu mas'ud yace kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli 'inda al-bayt wa mala'un min quraish julus wa qad nahru jazura yace annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci yana sallah daidai dakin ka'aba albayt shine alka'aba sai ga mala'u manyan mutanen gari daga cikin qurayshawa suna a zazzaune daidai lokacin da suka soke wani raqumi saurayin raqumi suka soke ko saboda su ci ko saboda a dafa musu a gasa musu manyan mutane ne wanda kuna zaune cikin hira kawai
inda yana daga cikin alatul arab da kuma shiddatu karami to kuna zaune kuna hira ka wani zai ce to aje a samu dabba kaza cikin dabbobin sa samu rago a yanka a zoma a gasa a zo ne sai ku kewaye shi ku yi da'ira wannan duk kasashen laraba ana yin haka saboda al'umma ce ma'rufatun bil karam sai ya ce wa malau me yasa bai ce wa nasun min quraish julus ba yace malau saboda kalmar malau tana da fin ashraful qaw madaukakan mutane saboda mai saboda limulaatihim bima yultamasu indahum min alba'ruf an kira su malau saboda mutane ne wanda sun dace a zo a nemi abu a wajen su saboda abubuwa da suke da su mutane ne sun cika da arziki sun cika da aini su ne masu fada aji in za a nemi alfarma ko dukiya ko na ba za a zo wajen su a samu mutane ne da Allah madaukaki ya bambanta su da sauran jama'a wa jawdatur ra'yi kuma ra'ayin su yana da kyau saboda su ne idan sauran mutane duk mutumin da rayuwa ta wahalar da shi yayi gogayya cikin rayuwa to zaka samu ra'ayin sa ma wato ya tatu sosai tataccen ra'ayi zaka same shi saboda ya an buge shi nan duniya ta buge shi anan ta buge shi anan ta buge shi anan hankalin sa yana cikin sa da gwaji kawai zai ga maka ga abin da zai faru saboda yawan gogayya da ita ko kuma abin da yasa aka kira su mala'u li'annahum yamla'una al'uyuna ubbahatan saboda suna cika ido da haiba suna cika ido in ka gansu kaga manyan mutane wasudura haibatan kuma suna cika zukatan mutane haiba da daraja jam'i na mala'u ila kalmar mala'u mufrad ne ana kiran jam'i da shi ana kiran mufradi da shi duk da cewa cikin qur'ani ya zo da sigogin jam'i qala al mala'u alladhina istakbaru min qawmi qala al mala'u kaza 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 qala al mala'u min kaza kaza su ne manyan mutane masu cika ido waye zai faɗa min jam'in al-mala'u kar ku manta ana kiran ɗaya da shi da yawa da shi kenan suna ne ɗaya amma kuma ana fani da shi lil muzakk lil al-mufrad wal jam' ko waye da ga min jam'in sa ina so in ji ra'ayi guda uku fahimta guda jam'in mala'u menene ha mala'in na'am wani ba Allah ya riga muka lalata na'am sai mun samu jami'i daya mala'in faddal ha amla'u yawwa amla'u ku rike wannan saboda wasu malaman larabci suna ce wai bashi da jami'i sai su ce maka kalmar mala'u jam'u la mufrad lahu wannan ba gaskiya bane yana da jami'i mufrad ne yana da jami'i binda cewa shi wannan mufrad ba za ka yi amfani da shi a cikin siga ta jam'i kalmar mala'u jam'in ta shine amla'u kamar da zaka ce sabab asbabu sababun asbabu haka mala'un amla'u mun fahimta ko sai ce waɗannan mutane mala'u manyan mutane daga min quraish daga cikin kabilan quraish suwa quraish sun ce quraish shine ainihin kakan annabi mai suna an-nadr ibn kinana ba an-nadr ibn kinana an-nadr ibn kinana duk mutumin da bai fita daga zuriyar an-nadr ibn kinana ba to wannan ba quraish bane an samu sabani guda su malamai sun ce quraish da ake cewa shine an-nadr ibn kinana wa man lam yalidhu fa laysa min quraish duk wanda an-nadr ibn kinana bai hafe shi ba to wannan ba quraish bane wasu malamai sun ce idan an ce quraish ba shi ake nufi ba ba an-nadr ibn kinana ake nufi ana nufin fihr ibn malik fihr kakan annabi mai suna fihr ibn malik shine ainihin quraish saboda quraish siffa ce ba suna bane waye fadi wannan shine imam abul qasim as-suhaili mai littafin ar-rawdul unuf babban littafin sira sharhi da yayi ma ainihin sira
wanne ne mafi inganci cikin maganganun nan guda biyu shin maganar farko cewa an-Nadhr ibn Kinana ko magana ta Fihr ibn Malik ta fiskar inganci magana ta biyu tafi inganci shine Fihr ibn Malik amma ta fiskar yawan malamai da suke kan kaulin ta kaulin farko ne yake da yawan malamai da suka fade shi mana maganar farko ita ce magana ta aksar al-mu'arrikhi mafi yawan malaman tarihi sun fadi magana ta farko cewa an-Nadhr ibn Kinana shine Quraysh hal sayyida al-Hafiz al-Iraqi wajen tabbatar da wanne ne mafi inganci a cikin littafinsa Alfiyatu Sira Imam Zainuddin al-Hafiz al-Iraqi yana da alfiya guda yana da Alfiyatu al-Hadith yana da kuma alfiya ta ainihin as-Sira guda biyu in kan ce alfiya shine baiti dubu to yana cewa amba quraishun fal asahhu fihru jamma'uha wal aktharuna an-nadhr yace in dai kalmar quraish ne abinda yafi inganci shine fihr ibn malik jamma'uha kalmar quraish ana nufin mai tattara mutane ya ciyar da su shi yasa ya samu daukaka ko a jahiliya ne kana da siffa mai kyau sai ka samu daukaka والأكثرون النظر ما في يوم ما لم يكن سنت النظر ابن كنانة شين قريش أما ابن في إنجنت شين فهر ابن مالك تو ميما أن قريش كلمة قريش كلمة تلقى القرش دق القرش القرش شين مي شين الجمع تاري تارو متى نستارو ديوة باقامي لما كتارو أنا متى نستارو سو سيد دبي idan kan ce takarrashu alqawmu ay ijtama'u sun taru idan takarrashu ay takarrashu ijtama'u summu bihi an kira su da ainihin takarrashu litajammu'ihim ila makkata min hawaliha saboda sun taru a cikin garin makka daga kewayen garurukan da suke kewayen garin makka daga bayan gari suka tattaru cikin garin makka takarrashu tajammu'u a cikin garin makka kowa ya bar kauyensa ko mafi yawan mutane sun tattaru a garin makka ba'da tafarruqiha fil bilad bayan da suka karkasu a kasashe iri-iri kauyuka daban-daban jahohi nahiyoyi daban-daban sai da ainihin Qusay ibn Kilab ɗaya daga cikin kakannin annabi mai suna Qusay ibn Kilab ya zo garin makka suka mamaye mutane bayan da suka bazu suka zama ƴan gudun hijira musakamai da muke cewa yanzu sai wani dalili ya kawo ya karkasa su wani dalili ne ya zo ya rarraba su sai shi wannan mutum wato Qusay ibn Kilab sai ya tattara su waje guda sai zo ya tattara su waje guda so daga nan sai suka tattaru sai suka zama Quraysh wannan shine abin da malamai suka faɗa cikin sharhi da su bayanai na malamai sai kalmar Quraysh har yanzu tana nufin babban dabba a cikin ruwa an ce akwai wata babban dabba a cikin ruwa wanda ainihin namomin ruwa su ma suna jin tsoronta ita ma ana kiranta mai Quraysh saboda tana da girma saboda kuma idan kuka taru sai ku yi girma jikinku ya yi girma idan muka taru waje guda wanda yake nesa zai gan mu jiki ɗaya ne idan kana jirgi sama sosai in ka kalli garuruka da ƙauyuka sai ka gan su kamar jiki ɗaya ne sai kalman jazur me ma'anar jazur shine alba'ir shine raƙumi wasu sun ce saurayin raƙumi sun ce kuma raƙumi ne kawai zakaran awunsa zakaran kayan awunsa sawa'an namiji ko mace za a ce masa jazur raƙumi kenan me jam'in jazur jam'i har guda uku wasu sun ce jam'in jazur shine juzur ishtaraitu juzuran na saya raƙuma mazaji raƙumi namiji ko mace raƙuma ko kuma ka ce juzuratin juzuratin ko kuma ka ce jazair duk zaka iya faɗin haka ko juzur ko juzurat ko jazair sai kalman alfars babu farsi ma yukalu lahmuhu kalman alfars ko to za mu zo kanta insha Allah waqad naharu jazuran sun yanka me kenan faqala ba'duhum
wasu daga cikin su sun ce ayyukum masan da farkon magana ko ayyukum ya'khudhu hadha al-farsa bidami waye daga cikin ku wanda zai dauki wannan fars al-fars me ma'anarsa a riwayat al-imam al-bukhari wa ghairihi anti ayyukum yaji'u bi salat zuhr bani fulan waye daga cikin su zai zo da ainihin sala as-sala shine idan dabba ta haihu ba ko abin da yake biyowa baya ba mashima da larabci me sunan shi ha mahaifa to da larabci ana kiransa fars ana kiransa sala kalmar sala gari ne a Morocco akwai gari mai suna sala wato gaba da ainihin capital nasu ad-darul bayda wannan ribat amma yanzu ta hade da garin to sala jazur mahaifan rakumi taguwa na balifuna wasu malamai sun ce wannan as-sala har yanzu daga cikin ma'anonin kalmar as-sala ana nufin al-jildatu allati yakunu fiha al-walad wato ainihin fatan da da yake cikin ta kaga ita ke mahaifa ke ko na dabbobi idan dabba ne zaka ce sala zaka ce farf Allah ya ce min bayni farsin wa damin labanan khalisan lisharibin to shine ce min an dabbobi ne zaka ce sala ko zaka ce fars amma idan mace bil adama zaka ce mashima lil adami an mashima wato idan mace ta haifu tasqutu mashimatuha mashima zaka ce wasu suna cewa bashima to amma mashima shine nafsa yanzu mun fahimci kalmar fars to kaga nan fars wani abu ne na kayan ciki wani abu ne daga cikin sashin kayan ciki kuma ba za ta rasa ruwa ba maganar farko tarifin farko ba za ta rasa ruwa a ciki ba wannan ruwan ko yana da wari saboda da ya zauna a wajen kuma ya kai ga wannan lokaci idan aka dauka aka zo aka yaba maka akwai wari yanzu kana da alwala ko baka da alwala mun fahimta da kyau to kun ga wulakancin da ake so a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa wa qad naharu jazuran fa qala ba'dhum suwaye ba'dhum mutanen makka mu'minai ko babu mu'minai bane ha musulmai ne ko a yawa shi yasa za su yi aikin adawa ayyukum ya'khudhu hadha al-farsa bidami waye daga cikin ku zai dauki wannan menene ku yake mahaifa da jinin ta ba har da jini da ruwa kuma da wari ko an wanke ma menene to ba wanke ba waye daga cikin ku wasu masharranta suna tallan sharri suna so su yi amfani da wasu su yi sharri saboda kar mu zama idan aka yi tallan sharri mu zama dillalan sharri kar ka zama kullun kar ku zama dalilin cutar da addini nesan ta kanku daga wannan kullun kar ku yadda ayi amfani da ku a cutar da addini kuma kar ayi amfani da ku a cutar da ma'abuta addini saboda abun idan ya dawo ba zai dawo da sauki ba kuma wasu sun biya bukatunsu da kai amma idan zafi ya zo radadi ya zo nadama ta zo bala'i ya shafe ka ciwo ya shafe ka to ba za ka ga kowa ba amma lokacin da ana nema a wajenka ka zo ka bada kanka ayi sharri to za ka zuga ka kamba maka kullun ku yadda ayi amfani da ku cikin babin alheri wujuhul khairi amma ku kiyaye bakunanku ku kiyaye gabbanku ku kiyaye hannayenku kafafuwanku da motsanku da tunaninku da zuciyanku daga ainihin fadawa cikin sharri da aikata sharri da fadin sharri da motsiya cikin sharri da hada kai da masharranta ya kamata ce mutum ya tsallakar da rayuwarsa ya kauce da rayuwarsa daga irin wannan sharri kuma ka zama kana da basira kar ka yadda sai an gama amfani da kai cikin sharri kafin ka iya ganowa dan wani bashi da basira sai an gama barnatar da shi
shi ma kansa ya gama barna kafin ya iya sanin cewa ai an gama da shi. Idan kai sharri ko an yi amfani da kai sharri, in mutane sun zo suna kuka da kai, suna du'a akan ka, akan ka cutar da su, ka cutar da addini, lokacin da ake wannan addu'a, addu'an nan kai ne kake jin zafin halin da kake ciki. Wanda ka ci yayi kuma duk mutumin da zai yadda ya yi amfani da shi, to zaka same shi wato bai kokolonsa bai cika ba, akwai safa. In ba haka ba, ya za a amfani da kai ayi sharri kuma ka yadda, ya za ka shiga cikin yakin da yafi karfin ka? Musulunci yafi karfin ko? To Allah ci yayi. Irin wannan duk karshen su baya yin kyau. Duk mutanen da suka yi sharri, ba kun ga waɗannan mutane ba da Annabi ya kula idan su ba, da suka yi sharri karshen su yayi kyau? Su wa suka fara sharri ba su suka fara ba? Karshe ba kun ga yadda suka kare ba? To wannan ba maganar musulmi ko kafiri ba, duk wanda ya sharri karshen sa ba zai kyau. Boko Haram da suka kawo mana tashin hankali da bala'o'i, sun yi mutuwan wulakanci ko a'a? Yanzu ina suke? Iyalan su ba sun salwanta ba? Wasu iyalan su suna shaye-shaye, wasu daga cikin iyalan Boko Haram suna shaye-shaye karkashin gadaje, wasu sun zama barayi, wasu kuma ba boko ba arabiya suna yawo a gari. Akwai wanda ƴaƴansu sun haukace, akwai wanda ƴaƴansu sun koma akan bokon da sun ci haramun, suka koma ofisoshi suna shara ana biyan su, wasu ma sun zama masinjoji. Wannan wulakanci ko a'a? Inda iyayensu sun yi yaki akan abu na alheri, haka zai faru da zuriyansu? وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن باك سوزري أنك سولا كنت كجي سوران الله كفادي غسكيا دانس القرآن ونبا شاوران فليتقوا الله باك أمنين وليقولوا قولا سديدا. تقودا باك الله دي شيئا يمكا باينك تأما إيا ينسو سولا كنت سوما إيا ينسو سولا كنت كدوبا بطن بسيرا درشن كيكمكين. Allah ya kare mu ya kare mana zuri'an. Amin. Yace summa yumhilu hatta yad'a wajhahu sajidan fa yad'ahu yani ala dhahri. Waye ne zai dauki wannan mahaifa yaje ya shirya ya kimtsa ya zo ya bar Annabi ya bashi lokaci ya jira shi yumhilu ya jira shi har lokacin da zai aza goshin sa yana sujada, sai ya dauki wannan mahaifa da warinta da gininta ruwanta da komai ya kazantanta da yashin da take makale da ita, fa yad'uhu yani ala zahiri, sai ya aje shi akan gadan bayan Annabi. Kaga an yi niyyar sharri, an kira wani wawa an sa shi aiki, amma manyan ba sa yi. Ko yanzu ma in an zo sharri to za a tura wawa karami, sai a tura shi sai ya je ta sharri. In tsinuwa ta zo kuma sai ta gama da shi kafin ta kai masu gidan shi. قال عبد الله سيدنا سيدنا عبد الله ابن مسعود يتي فانبعث اشقاها سيغا وني شقي يا تاشي ده سوري انبعث اي قام مسرعا يا تاشي cikin sauri يا تاشي ده سوري فانبعث اشقاها شقي mara arziki mara hankali shi ya tashi da zafi fa akhadha alfarsa fa dhahaba bi, sai ya dauki wannan mahaifa da ainihin da kazantanta sai ya tafi da ita. Ya tafi da ita ina yayi me kenan? To kun ji abin kenan, wannan aiki mai hankali ne, wannan ba dillali sharri bane. To fa akhadha alfarsa fa dhahaba bi, sai ya dauki wannan farsa ya tafi da shi. Summa amhalahu, da yaje sai samu Annabi yana cikin sujada, sai ya bashi lokaci kadan. Falamma kharra sajidan, yayin da Annabi ya yi sujada, wada'ahu ala zahiri. Subhanallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ya aza shi akan gadan bayan Annabi. Annabi yana sallah gaban Allah. Shi yasa mumini mai imani zai yi wuya a cikin harkar ta imani ta ilimi ta wannan baka game da wulakanci ba,
ku duba fa fiyayyen fiyayye wanda yake kowa babu wani bangare da annabi yake da na kaso babu duk bangaren da sunan shi kamala da daraja da komai da komai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kololuwan sa amma ku duba wulakancin da akai masa kuma ku duba kiyayyen kafirci wayannan dangin sa ne ƴan uwan shi ne amma tunda aqida ta raba su ku wulakancin da akai masa to harka ta addini zai yi wahala ga gamar wulakancin to wannan wulakanci izza ki daukaka daraja ne gare ka sakamako ne gare ka shi kuma wulakanci yana da sabu ba sai mutum yake da alaka da kai kafin ya iya wulakanta ka ko mai karancin wannan alaka zai yi dan uwanka zai yi mai gidanka zai yi dalibanka zai yi makwabtaka zai yi auratayya kasuwanci dole sai an samu sabani amma mutumin da baka san shi ba bai san ka ba ba ruwan shi ba zai cutar da kai ba dole sai an samu wannan saboda haka zuciyanku za ku shirya kan cewa idan wulakanci ya zo akan addini to ka tuna da wannan hadisi sai ka shafa ma zuciyanka ruwan sa mun fahimta ai ko to bayanai suna nan game da wannan suna da yawa amma wannan hadisi zama mana darasi to da aka yi wa haka da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wulakanci da rashin hankali da rashin mutunci nan da nan labari ya kai ga Fatima lokacin tana karama sayyida Fatima radiyallahu anha wato ummul hasanai da labari ya kai gare ta fa ukhbirat fatimatu bintu rasulillah sai aka ba Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam labari kija mun dai faru da baban ki ban dai faru da Annabi saboda ƴaƴa mata suna da tausayi kuma suna daga cikin mutane ƴan kalilan da ba za su taba janyewa daga rakiyan ka ƴaƴan ka mata ba za su taba samun lokaci da ibaru wansu da kai ba a'a suna daga cikin wannan wahiya jariya yarinya ce karma a lokacin faja'at tas'a tazo tana cikin halin gudu ja'at tas'a ay ja'at musri'a ay ja'at tusri'u tazo tana gaggawa tana sauri fa akhadathu min dhahri sai ta dauki wannan mahaifa daga ainihin gadan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam falamma faragha min salati ayyanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallan sa qala sai ya ce allahumma alayka bi quraish ya allah ga kai ga quraisha ya kai annabi bai yafe ba har yayi addu'a allahumma alayka bi quraish ya allah ga kai ga quraisha ya allah na hada ka da su na hada ku da allah kalmak allahumma asalinta ya allah allahumma ya allah amma ba za ka ce ya allahumma ba asalin ma'anar ta shine ya allah amma za ka fade ta allahumma kamar yadda ibnu malik ya fada cikin khulasa yana cewa wal aktharu allahumma bit ta'widi wa shadza ya allahumma fi qaridi yace mafi yawan malamai suna cewa allahumma bit ta'widi mai bakon ka ce ya allah sai ya ce allahumma kawai wa shadda kuma yayi shuzuzi kace ya allahumma fi qaridi ya zama shazi a cikin ilimin baitoti waqe waqe alqarid shi ne shi'r qarrada fulan shi'ran wa to ainihi yayi waqa waqe waqe irin da ilimi irin wanda ake kaman da alhaji ibn malik qala muhammadun huwa ibn maliki ahmadu rabbillah khayra maliki musalliyan ala an-nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilin ash-sharaf حزوة مبتدا زيد وعادل العمر خبر ان قلت زيد العادل من اعتذر وهكذا رجعين ابيات irin wayanna a cikin waqe waqe akwai larura wani lokaci kalmomin ba za su zo maka a miƙe ba kalmomin da kake so ka fara da su ko kai tsakiya da su ko ka cika da su saboda haka kana buƙatar laruran waka tana buƙatar ka fadi abinda baya faduwa a wajen waka a wajen baitoti shine wa shadda yallahumma fadin cewa yallahumma wannan shazi a cikin ina qaridi a cikin shi'r mun fahimta ko yace allahumma alayka bi quraish salasa mara sai dai fadi wannan kafa wannan bai yake nuna ko me kuka bayyana cikin
yawa ga wasu kome kuka fahimta in kan tambaye ku yana cewa ku yi magana sai kuna kallon mutum wannan ba shine abin da ya kawo mu nan ha ha yawa abin bai yayi dadi me yasa bai dadi ba to ya kuma akidar mu ta arewa komai ya barwa Allah a yafe babba juji ma hakurshi ma wadaci da sauran kalmomin tsoro da kalmomin da karin magana ne na mutanen da asali ba ma musulmai bane asali amma kuma magana sai har yafi qur'ani a babin haki sai aka fa hujja da karin magana a cikin funafunai ma suna kawo karin magana sai kaga a film da wuya ka sa film uku baka samu karin magana ba ai an ce kaza ai ai malam bahaushe ya ce kaza to wannan ba karamin tasiri yake akan jahilai ba wani ba yafi qur'ani ba wani ba dan karin magana ma zai yi abu ko kuma ya bara yadda yake samu caji da ba shi yasa na cewa sa su cikin karatu saboda su ma a karawa da awa addini amfani da yan har suna da amfani a gargajiya to a sa su cikin karatu su taimaka wa addini a musuluntar da su wannan ba za su musulunta ba a kafirtar da su fahimta ne ko za ce wane kai kokari zai ce ai ba ne ke yi ba Allah ne ke yi kaga wannan akwai kafirci a cikin wannan Allah yana yi amma ga kai ba kai kai aiki ba ka ce kuma Allah ya yi yanzu kenan idan ka alheri ka ce Allah ya yi to sharri kuma waye ya yi kai kai kenan ko kaga mun yana bukatan sarki saboda ka Allahumma alayka bi quraish yace wannan ya fade shi a dungule sai ya sake cewa Allahumma alayka bi abi jahl ibn hisham ya Allah na hada ka ya Allah na bar maka yadda zaka yi da Abu Jahl ibn Hisham Abu Jahl ibn Hisham ba karamin azzalimin mutum mai bakin zuciya ya kawo musulunci cikas a ƙarshe ya halaka ko bai halaka ba an buge shi a yaki ko ba buge shi ba yace wa Shayba ibn Rabi'a wani tsoho sunan Shayba ibn Rabi'a wa Utba ibn Rabi'a dan kaninsa kenan wanda suka fito a yaki ana nuna a cikin risala ko wa Utba ibn Abi Mu'ayt da kuma Utba dan baban Mu'ayt kaga daga sunan shi ma ba mai arziki ba wato Utba ko Uqba ne yace Uqba da Uqba ibn Abi Mu'ayt wannan Uqba ibn Abi Mu'ayt shine dauki ainihin mahaifa ya yabawa annabi a gadan bayan shine fa ba'atha ashqah kamar da ainihin naqatu salih akwai aya ko idin ba'atha shi ma ainihin masu gida sun sa shi yayi barna kuma yayi barna ya shiga cikin bakin tarihi in kai barna cikin bakin tarihi da bakin addu'a da mummunan kalmomi waɗannan kafirai na garin makka saboda karfin cutar da musulunci annabi addu'a kansu shi yasa mun karanta a cikin sahih muslim da aka zo bayani dangane da munafiki ba imamin dan na faɗa mana imamin dawawi ya ce mutum yayi fatan munafiki ya sai halaka yake babu ne babu komai saboda sharrin sa yace hatta adda sab'atan min quraish sai da yayi safa mutum bakwai daga cikin quraishawa ya Allah alayka bi fulan allahumma alayka bi fulan allahumma alayka fulan bakwai waɗannan mutum bakwai sune utatu quraish kangararru azzalimai manyan mutane a babin sharri manyan masharranta a quraish wanda suka cutar da annabin Allah yace ya Allah kai maganin su me yasa annabi bai ce Allah ka shirye da su ba anan zamu ce annabi mai hakuri ne ko ba mai hakuri bane anan a irin ma'aunin mu na arewa akwai kalmar da aka mai hakuri baya tabewa ko menene ko baya menene a'a akwai kalmar da ake faɗa mai hakuri baya kaza ko menene to a ƙuranin bai wani fani yayi muku saboda ba kan saiti yake ba ba kan manhajin musulunci yake ba hakuri ne a iska kawai galibi kai babba kana ta hakuri ana tara maka hawan jini da talauci ana tara maka hawan jini da talauci da zagi da giba da annamima da a zo a faɗa maka daban a yi daban sai kwatsam sai a ce ka mutu ka sai a ce a raka ka wallahi mutumin kirki ne lokaci dan arewa in ya yaba maka 100% to ka mutu sai ya gama maka mugunta sai ka samu bala'o'i da tashin hankali masu yawa ka lalace
ga zo ka mutu kai mutumin kirki ne Allah saka masa alheri ai wallahi kaza kaza ne amma lokacin da kake raye mai makon ya sanya maka zuciya matsayin ka na babba idan mutun yayi girma shekaru sun fara yawa yana jin dadin kalma mai dadi yana jin dadin addu'a yana jin dadin kyauta komai kankantan kyauta yana jin dadi ma ka zo ka zauna da shi ka girmama shi ka gaishe shi ka yi hira da shi ka tambaye shi ya jiki ya kaza suna jin dadin wannan hankalin sa zai kwanta saboda ruhin sa tana koda baya magana tana karanta mishi ba wato ya kai matakin da ya kamata a saka masa kuma gashi ma ya zo karshen rayuwarsa Sheikh Abdul Yusuf Al-Qardawi da ya rashin lafiya ya ce azunnu annana fi akhir ayyamina yace ina zaton cewa ina karshen kwanakin karshe na rayuwata shekara 96 to kaga duk wanda akwai shi saboda haka masu hankali su ya kamata su zauna da manya su yi mura'atu shu'ur su kula da ainihin damuwan da take kai komo cikin zukatansu babba baya son bakin bakar magana saboda lokacin sun maradadnahu asfala safilin kaga shekaru sun tafi duk abin da zai yi da ba zai yi ba abin da zai ci ba zai ci ba motsin da zai yi ba zai yi ba to yanzu yana kan ku da kuke kewaye da shi ku kwantar masa da hankali kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin an yurwi'a muslima kada musulmi ya zurata da musulmi gashi kuna wulakanta babba kuna daka masa tsawa idan mutum ya yi girma yana da su dabi'u da sai mun yi hakuri da su zai zama yana da yawan magana zai zama yana yawan a tuna masa ko ya tuna zai kai maimaita maka magana wani aje aika zama aje ya kawo masa kudi daga banki ba ya kamata aje ba ya ba guje ba sai ga magana ya ishe ka sai ka tsaki ko ka daga masa tsawa yasa qur'ani yace in ba bil ghanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul bai ce fala taf'al ba afala taqul lahumu uf to yana so a yi mura'atun wannan wani lokaci ba kai kai daidai ba amma sai ya fada maka sai ga dattijo ko mama ko baba ko dai wani ya fada maka ya baka rashin gaskiya sai kai hakuri saboda in ka mayar masa da martani ka kara rusar shi shi yanzu ka bar shi da halin da yake ciki ma ya shi kaga akwai tarbiya wannan babu ko kuma mutum iyayensa sun manyanta sun girma amma baka zuwa kusa da su sai kai kwana uku hudu biyar shida baka kiran su baka zuwa ba ko baka harka da su ka dauke su matsala ne in kaga wayan ba ka Allah suka rifarbi ai baba ne ai Allah ai kar ku yi haka mutanen nan lokacin da suka haife mu da karfi irin mu haka yanzu a yadda muke ji da karfi a yanzu a haka suka haife mu mu mun daga so kuma suka yi baya wannan ita ce sunnatullahi alkauniyya thumma radallahu asfala safilin to yanzu ne sai mu munana kuma sai mutun ya tara haushi tara haushi har a zuciyarsa saboda bakin hali da kan nuna masa wannan sakamako ne kai ma idan ka haifo abinda zai biyo ba ka sani shi yasa mu a musulunci bamu da wai gidan gajiyayyu gidan tsofaffi ko me ake cewa gidan tsofaffi sai ya je a tara turawa suna da shi sai ka ga mutum yayi sati ɗaya biyu sai ya zo da flower ba sallama hello ne dama hello sai a mika masa flower a dan bashi dan wani abu haka a dan tattaba shi yau shike sai mutum ya tafi akwai wata tsofa da aka nuna ta wata kasa daga kasashen turawa ta dade bata ga ƴaƴanta bata ga jikokinta ba an kai ta gidan tsofaffi to hawan jini ya taso mata tana karkarwa kuma dan sai da ya kai shekara guda bai zo wajenta ba kowa nashi yana zuwa amma ita ba zo wajenta ba kaga wannan zai zama sanadin menene ɗan jaridu sun yi hira da ita ce ba abin da ke bakanta mata rai kamar bata ga jikokinsa da ƴaƴanta ba to mu musulmai ba za mu gina irin wannan ginin ba me za mu yi da shi iyayenmu da za mu kore su dan Allah dan girman Allah inda ba su haife ka ba za ka samu ka more rayuwar kaka shine za mu tara wani gida wai a yi musu katifa a aje zuwa ko katifa 1000 za a shimfiɗa musu wannan yayi mutunci ne wannan to ba a koran iyayenmu ba a bakanta musu ba a cutar da su in so murce ka abin da ba mai tabbato da sauki sai ka zai da zakai babu yayya amma haka kawai ka walakanta mutum shi ya haife ka to kar mu yi tunani irin wannan kuma idan kana da hakuri ka goda wajen hakuri da su ka bada da zuciyarka duk kalman da suka faɗa maka yayi sauri ka fitar da ita kamanta
ko ba komai haihuwanka da suke kawai ya isa ya wanke su ya cece su mun fahimta da kyau wannan baya hana aima iyaye nasiha cikin ladabi a dadada musu kuma ka nuna kana son abin da suke so musamman uwa idan baka nuna abin da take so ba to ita za ta bi ka ga abin da kake so kuma zai yi ba daidai bane hakuri zakai mura'atin wannan mutumin da suke so ko kai baka so ka nuna kana so mutumin da ba sa so kar ka nuna kana son shi a tafi da su a hankali wa sahibkuma fi dunya ma'ruf mun fahimta ko wayo kar ku shagaltar da mu da Allah wannan cajin ma da ake sa na duk kuskure kuna bata mana harkin karatu ne ba babun wasa ba saboda ka hatta adda sab'atan min quraish sai da yunus fa bakwai daga quraishawa qala abdullah sai ibn mas'ud yace radiyallahu anhu yace fa walladhi anzala alayhi alkitab na rantsa da wanda ya saukarwa nabi sallallahu alaihi wasallam littafi shine Allah kenan kenan ya halatta rantsa da irin wannan rantsu laqad ra'aytuhum sar'a yace naga waɗannan mutum bakwai saboda bakin addu'a da nabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu saboda bakin halin su akai musu aiki irin su addu'a an nemi Allah ya fishi da su saboda me ke saboda sun cutar da addini saboda kan dagan su sar'a a ƙasa a zube sun fadi sun mutu ya gan su haka yawma badr ranan badr ranan yakin badr ya kamata su mutu kan imani shugaban yaki na duniya gaba ɗaya shine yakin badr to mai bakon su mutu akan imani sai suka mutu a cikin zunzurutun fushin Allah zunzurutun kafirci kalman sar'a mufradi ne a zube kara zube a zube a ƙasa kalmar sar'a jam'i ba mufradi bane jam'i sari'a shine mufrad shine ainihin jam'a mufrad sar'a jam'i na sari'un mufrad min al-aqsan wato asalin sa shine kamar reshen bishiya ya bushe ya karye da kansa sai ya fadi ƙasa sai a ce menene sace masa sari'a saboda ya yanke daga sama ya fadi yace fi qalibin wahid duk gaba ɗayan su an sun fadi aka jefa su a cikin rijiya guda al-qalib ita ce rijiya al-qalib al-bi'r rijiya jam'in qalib shine qulub qalib qulub wato basu ma samu kabarin mutunci ba aka tura wannan aka tura wannan aka tura wannan aka zuba wannan wulakanci ko ba wulakanci ba saboda me wannan ya zama wulakanci me dalili saboda aikin shi to kuma saboda wayoyin kuma kuma kuna iya gamuwa da naku kuma zai ya dace da bishin Allah ta rana sai ka ji mun nafa la karanta mana wannan aya ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulih ko da kuma la tarfa'u aswatakum wala inna nam akwai sauti ko ba sauti fa ba sautin rasul idan wanda yake addu'a yana salati yana kabbara ya rage murya saboda abar karatu ya fito ina kuma ga wanda yake kiran ko yanzu wannan sautin da muka ji me na menene zikiri da ko menene in ba zikiri ma lokacin daga shi ne kullun jima yana cewa kashe waya ko to barin sa nan shi ma barna ne shi to Allah ya sa mu gane in muna karatu mu samu ladabi mu ga muna jaruwa ba kuma muna lalacewa wanda lalaci ne wani akwai haushi sosai tun ana yi a hankali kada zuwa yi da ƙarfi ba fa'ida to fa'ida ta gaba sai wannan hadisi akwai fawaid ta tare da shi hadisi ne wanda yake akwai fa'idodi guda shida da za mu karanta sai mu rufe da shi lokaci ya yi na farko yana karantar da mu girman addu'a a garin Makka wajen kafirai kafirai suna ganin girman suna tsoron addu'a a garin Makka girman addu'a a garin Makka bayan dan asar kusa da Ka'aba ya fi mu saboda ya tabbata riwaya ta Muslim daga riwayar Zakariya yace falamma sami'u sautahu yayin da suka ji muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam
ذهب عنه الضحك da suka ji muryan annabi ya fara addu'a da suna ba suna da amma da suka ji annabi ya daga sauti allahumma alayka bi quraish allahumma alayka bi fulan allahumma alayka bi fulan to dariyan ya tsinke musu wa khafu da'watuhu sai suka ji tsoron addu'an annabi wannan kofa har yanzu yana har yanzu wannan kofa yana mun fahimta ko da suna dariya suna izgiri amma da suka ji muryan annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji muryan annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka tsinke dariya suka shiga wani hali abun ba wasa bane fa'ida ta biyu kafirai sun san gaskiyar annabi sun san annabi mutum ne mai gaskiya shi yasa suna tsoron addu'ansa amma bai yasa su san kangare masa saboda taurin kai da hasada akan ba za su mika wuya su bi shi ba saboda su ƙara masa izza da ɗaukaka su ba za su ɗaukaka shi ai shi ma irinmu ne kaga wannan shi ne bakin hasala annabi na irinmu a babin daraja annabi irinmu ne abu na uku annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai juriya dangane da wanda ya cutar da shi da kuma cutar da aka yi masa yana da juriya haƙuri amma ba ya nuna cewa la ya tashakka ba ya nuna cewa baya kuka da halin da yake ciki gashi addu'a ma yayi da ainihin kokan da yake yi da kuma ainihin addu'an da yayi duk wannan bai fitar da shi a da'irar mai hakuri da mai juriya ba annabi yana da juriya ko abinda kuka fahimta a arewacin ku shine mai hakuri shine mutumin da zai ci gaba da hadewa kar kai complain kar ka baki kawai ana cutar da kai kana jinjiki kai shiru ka ce komai wai wannan shine hakuri wanda a'udhu billahi min wannan bakar fahimta ne wannan ba shi ne hakuri annabin Allah ba ku ji ba idan kana bayyana mutane illan gaban da suke za su bari amma wannan yayi karefe wannan yayi karefe wannan karefe to yaushe za ka yi wannan hakuri ne wannan su wannan wannan muke karatu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi ya dau mataki ko ban karanta ba abu na hudu mustahabbancin addu'a so uku ka maimaita so uku idan mutum yayi mana nan mun tashi zamu yi maita so kuma mun koyi da annabi gashi mun karanta annabi ya alayka bi quraish talata mar in mutum sharrin sa yayi yawa haka za ta ran za yi addu'a kar ku dauka wai gargadi ne ba da gaske wallahi alazim na zai mun Allah da gaske duk wanda ne ka mana cika sun wani abu na shafi karatu bayan ana dauke ma hanzari to za a yi da gaske mun fahimta da kyau tun kafin ka shiga masallaci ka kashe kashe wayanka yanzu ko awa daya mun awa biyu mun ai karatu a gama kaje kai duniyanka amma sai ka dame mu anan a za a yi hakuri da wannan gaba wa jawazi du'a ala zalimi a cikin hadisi malamai sun fitar da fa'idar cewa jaizancin addu'a kan azzalimi idan mun baka uzurin sakaci duk baka damu ba to akwai nau'i na zalunci saboda ka zalunci hankalin mutane hankalin su ya kawo wani gefe kuma ka ɗaukaka na'uranka muryanta ya ɗaukaka kan na annabi kenan baka da tarbiya kuma baka da tarbiya baka da hankali shi kake idan kana da hankali an ce ba kyau ba kyau ya kamata ka bari ko yaro karami in yau ka ce ba kyau zai bari amma kana babba kana wani wannan abu mun fahimta da kyau kuma kuma idan mutum ba manufarsa shirya ba Allah ba zai shirya da shi in dai manufanka ba dan ka jara ba za ka samu ikon jara sau da ka mustahabbacin addu'a har so uku da kuma jaizancin yin addu'a kan azzalimi zalunci kuma yan nau'o'i ne abu na biyar karfin hali da juriya na ainihin Fatimatu Zahra duk da cewa karama amma ka duba babban zuciya Allah ya bata wanda ta je ta kaiwa annabi sallallahu alaihi wasallam dauki ta je ta ceci babanta to wannan shine wannan ita ce tarbiya ba ta ji tsoron waɗannan bakakken fuskoki ba ba ta ji tsoron kowa ba a gaban Qurayshawa gaban utatu Quraysh war wasau kuma ba su yi mata komai ba an ce ta dauki wannan na gaba kan babanta shine annabi ya samu ya tashi ya ce Allahumma alayka bi Quraysh
a ka'idar mu ta arewa wannan ba hakuri bane ko wannan hakuri ne a ka'idar mu ta arewa hakuri ne wannan ko ba da amsa ba ba hakuri bane kenan yanzu annabi ma a ce ba shi rako to a fadi mana ka'idar mu na arewa ba haka bane kai hakuri har ka mutu wato a ganka ka kumbura ka fadi a gefen dama kowa ko kai ko ciwo menene ake mai kashe rabin nan ya same ka ka fadi to kai yanzu kai ne mai hakuri karamin mutun ya bude ma wuta ci mutuncin kai ci zarafin ka har zafi kana jin zafi kana goza ce sai a dafa ka ce kai hakuri mai makon a ba wancan kashi a gaban ka kai dan karewa wawa mutun ban san mutun mai makon ai maganin wancan da mara amfani ai maganin sa nuna masa girman babba gashi a musulunci muna da babba amma za a jare shi a ce kai hakuri ba shi da hankali ne wai da wannan kalma za a kwantar ma da hankali ba zai kwanta Ibn al-Jawzi ya ce duk mutumin da ya cuce ka duk mutumin da ka cuce shi to galibi idan ya zo yake yana kaunan ka ma ƙarya ne to idan ga wanda ya bude maka wuta yace karka yarda da kaunan da yake nuna maka in dai ya cuce ka cuta sosai da gaske to ba zai kaunace ka ba sai dai ya janye yayi mujamala mun fahimta da kyau sai a taro ka kane shi kai banza da shi ai kaza da shi kai ne babba kai ne babba kai ne babba can ko sai su watsa kamar shi ya dano su barka barka da damuwa da abin da wutan da take zuciyanka wannan shine aqliya ta mu aqliya ce jaffa khabisa mun fahimta to abu na shida shine taharatu farthi ma yu'kalu lahmu kuma ba mu ji shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka azza masa mahaifa yana sallah bai saki alwala ba bai saki sallah kuma bai ce najasa ba bai ce komai ba wannan me yake nuna wa yawa saboda ka sheke nan jinin da yake cikin ciki da ruwa da komai in baka kyamace shi ba kana iya sha wannan shine manufan al-Imam An-Nasa'i wajen kawo wannan babi saboda ya nuna maka wannan fars mahaifa da jinin da yake tare da ita da ruwa da sauran abubuwa gaba ɗaya menene mai tsarki ne amma kuma abin kyama ne a babin ci ko a babin sha ko shafa to amma hukuncin sa abin kyama ne saboda mai saboda suna da yawa dabbobin kuma ana iya yanka su kuma hado da wannan sai yasa aka sauƙaƙa mana saboda yawan ta'amulin mu da su mun fahimta da kyau yau ba tambaya saboda wannan rashin kunya da yafa wannan maganan wayar nan kusan ba sauki ba tambaya duk lokacin da